Muna roƙonka Allah ka karɓi shahadar Farida. Karɓi shahada gun Farida. Ku je dai ku da Allah inda ta je ai za ku koma. Muna roƙonka Allah ka karɓi shahadar Farida. Ku je dai ku da Allah inda ta je ai za ku koma. Muna roƙonka Allah ka karɓi shahadar Farida. Sunan wanda ya yi rami ya yi mutuwa mai yanke daɗi, mudabbir wanda ke juya duk lamari a ji babu daɗi, alimu mafi sanin faruwar abu har yau mutanadi, kisan gilla kamar a mulkin fir'auna zil autadi, a kama mutum a yanka a ƙona duk asabi da kuɗi, kamar dai ba mutane ba kai jama'a wannan fasadi, hukumanta gidan hisabi ina rabana aladal mirsadi, abin ina tuna rayuwar masu inji babu daɗi, Ali ya ce sadauki kabar zancen nan babu daɗi, Allah kai kai su kasan su kai mana maganin su. Wajen karfe 9 ranar Lahadi, kiran farko Jamilu kana ina a wasu 'yan fasadi, sun shiga da gidan abbatin a waya na ji babu daɗi, na ce to abba fa ya ce sun shiga sun fita kan ya dawo. Cirawa da mata na ta kuka waɗansu hawaye na zubowa, ni ko sai na zauna a lokacin na kasa tsayuwa, Aliyu su kai su komo da jami'ai na bincikawa, a nan na tuno da ayar inna rabbaka labir misadi. Sa gawar a mota domin ƙara bincike zuwa safe ai asibirta, mun koma gida ko kaɗan zancen ban so a furta, a nan igiyar tunani ta ɗaɗɗaure ni na kasa kwanta, gari dai har ya waye sai ga ruwan sama na zubowa. Karfe 3 daidai aka wanke, ga dubun dubatar mutane ba masaka na sinke, sallah mun yi kafin mu je makabartar ruwa ya sinke, hakan aka kammala duk yawan muku ba wanda bai jike ba. Abba ka gane tun fila azal haka Allah ya rubuta, sannan haƙuri da za ka yi a nan Allah zai baka mafita, a shaurar rayuwarka a can aljanna ka je ku huta, cikin haka kwai hadisai da ayoyi duk na karanta, idan kuma duniya ce to ai
samu barta. Tuna da farin jakada annabi mai kyawun halitta, wanda a bashi zaɓi ya zauna in ya so ya barta, ya zaɓi ya je ya huta da ra'ayiwar wahala ya barta. Allah tsira aminci da ɗa a gare shi dubun dubata, Ali sahabi wanda duk ya rike su shi ya huta. Amma daɗi a duniya ya ƙare sai dai azaba. Muna roƙonka Allah ka karɓi shahadar Farida. Kuje dai ku da Allah inda ta je ai za ku koma. Na roƙonka Allah ka karɓi shahada